Wannan yana tambaya ne akan yadda zai canza sunan shi na Facebook gaba ɗaya. Canza suna a cikin Facebook ba wani abu bane mai wahala. Ga yadda zaka canza kai tsaye. Amma kafin mu je cikin bidiyon kada a mance da follow da like da share domin uwa da wasu amfana da wannan bidiyo. Da farko bayan ka shigo cikin Facebook ɗinka kamar haka zaka danna akan layukan nan guda uku. Bayan ka danna sai ka ja ƙasa gaba ɗaya. Kada dai ku manta wannan shine account ɗinmu na Facebook Nura Tech TV. Ku je ku yi following ɗinmu a can domin can ma mana suka update masu amfani. Sai ka ja ƙasa. Bayan ka ja ƙasa ga nan inda aka rubuta setting sai ka shiga ciki. Bayan ka shiga cikin setting ɗin nan sai ka danna see more in account center ɗin nan. Bayan ka danna sai ka danna profiles gashi nan. Bayan ka danna profiles sai ka danna akan account ɗinka na Facebook gashi nan anan sama. Bayan ka danna kan shi ga nan inda aka rubuta name sai ka danna. So anan zaka canza sunanka na farko dan kuma zaka canza last sunanka. So wannan shine duk mai wata tambaya zai ajiye wa comment section insha Allah zai yi amsa a bidiyo na gaba.